anguwarsu ɗaya da ita, anguwarsu ɗaya da wannan, amma kuma yake ikirari akan yana so ya kashe ta. Unguwarsu ɗaya yake so ya kashe ta. ya ne ma bai samu nasara ba, yanzu yake ta kira yan uwan shi. Ya shi dama ya daɗe yana yi, amma Allah bai ba shi sa'a ba kan abin. Yanzu shi ne ya je ya haɗurin na taho da ita. Ko jiya ma sai da ya zo. Jiya so ya yi da daddaren. Ya gama da tun a ce da daddare da ya so ya kashe ta. Wata rana da ya sa zai yanka ta banda jiya. Da babba ya ba. Babba. To amma akwai wanda yake zuwa yake cewa ranar Lahadi zai kashe ta, ranar Lahadi za ta mutu. Da shi ne na. Dun wane muddafan ne nan. Sai a zo kawai ta ji wai ranar Lahadi za ta mutu. Ranar Lahadi za ta mutu. Ranar Lahadi za ta mutu. Haji iskanci. Ranar da suke shiga shi. Ranar Lahadi kawai za ta mutu. Babu makawa ranar Lahadi za ta mutu. To har akwai wanda yake saye wannan in ba Allah ba. Amma ku za ku dauki hukunci a hannunku. Shi muddafan wanda ya turo ku, shi mayan da ya turo ku kauce shi, zan yi magana da shi da yaddan Allah. Kauce gefe guda, shi mayan ya zo kai ina Ishaq da yaddan Allah. Wannan mayan duk inda yake ku faɗa mishi ina kira ya zo ya min sallama yanzu da yaddan Allah. Mayan nan ya zo ya min sallama yanzu da yaddan Allah, kun fa yakunu biiznillah ya ilahu na ilahu kullu shay'in ya hayyu dan qayyum ya zal jalalul kirami ya man inna ma amru idha arada shay'an yaqulu kun fa yakunu subhanallazi bi yadihi malakutu kullu shay'in wa ilayhi turja'una. Allahumma ya wadud ya wadud ya wadud ya wadud ya dhul arshil majid ya mubdi ya mujid ya fa'alu lima yuridu as'aluka bi nuri wajhika alladhi mana arkanu arshuka wa bi qudratika allati qaddarta biha ala jami' khair wa bi rahmatika allati yusi'u kullu shay'in la ilaha illa anta برحمتك أستغيث دقياس المستغيثين أجسني لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث دقياس المستغيثين أجسني don uwarka baka iya sallama bane. Baka iya sallama bane. Baka iya sallama ba. Baka iya sallama ba. Me ya kawo ka jikin wannan baiwar Allah? Me ya kawo ka jikinta? Wadda ina ka zama sun watsa sun ba mutum. Ba komai. To da ka ce wata rana ka sa za ka yanka kurwanta. Wata rana ka sa wanda za ka karya za ka yanka kurwanta. Ranar Lahadi na ce. Ranar Lahadi ka ce a ranar Lahadi za a yanka kurwanta. Ikon Allah. Ranar Lahadi sai dai ka yanka kurwan shi kenan ka kashe ta. To da ka idan ka kashe ta kai wani irin riba kake da shi? Wani kalar riba ne kai kake da shi in ka kashe ta? Wani kalar riba ne, wani irin ci gaba za ka yi? Ba riba ni da biyan bukata kawai. Biyan bukata. Babu kuma wani abu da ta maka, kai babban burinka kaga ka kashe ta. Kuma babu wani abu. Jama'a kenan. Mutum kenan. Ba wani bata cin maka ba, bata sha ma ba zagi ba cuta babu cutar ba abin da ya haɗa ka da ita, amma kawai iya rayuwanta da take yi kai baka so. Babban burinka ta mutu, idan ta mutu shine kai za ka samu salama a ranka, haka kawai kuma lallai za ka ci ubanka kuwa, za ka ci ubanka sosai. Kai a ɗauko min tukunyan mutuwa. Kurwanta da ka ɗauka tana ina? Ina kurwanta? Kurwanta tana ina? Ina kurwan? Na binne ta. Ina kurwan zuwa ka je ka binne kurwan? Ka binne kurwan? To na ubanka ne kurwan da ka ɗauka ka je ka binne? Na ubanka ne? Je ka ɗauko ta yanzu. Dawo da kurwan yanzu nan. Dawo da ita a zalimi. Ba za ka dawo da ita ba? Dawo da ita yanzu. Dawo da ita yanzu nan. Ka dawo da kurwan mana, munafiki a zalimi. Mira matika ya arhamar rahimi ne ya rabat. Dauko ta mana kurwan, a dauko ta yanzu duk inda kake kurwan dawo da ita. Mira matika ya arhamar, dawo da ita munafiki. Ba za ka dawo da ita ba?
dawo da ita yanzu dawo da ita mana wa kula za ku za ka zaba dido in yi haƙuri Ka dawo da ita? nabin ka ba za ka dawo da ita ba Zan dawo da ita. ɗauko ta yanzu ka dawo da ita kuma jikin ka dawo da ita jikin ta ci gaba da rayuwanta kamar yadda kowa yake rayuwar shi salin halin Na dawo mata da ita. an dawo da ita yanzu an dawo da kurwan to maganan kisan da ka ce ranar lahadi za ka kashe ta ranar lahadin yau saura kwana nawa kenan lahadi yau muna laraba Ai ba wannan lahadin bace ba an wuce lahadin. ko lahadin an wuce ta ikon Allah Sati biyu kenan. sati biyu kenan sati biyu Da lissafin kenan waccan lahadin sati biyu da ta wuce. shi ne kai za ka yanka ta za ka kashe ta aljanu guda nawa ka turo jikin aljanun da ka turo guda nawa ne wayanda ka turo su shiga jikin wayanda akwai wanda yake zuwa mata da dare akwai shi ɗayan kuma wane ne shi Wanne? wanda ya hana ta aure Ni wannan ba wane ne shi dan ubanka laifi na wani. laifin wane ne laifin waye Daga Allah ne. daga Allah ne ai kokari ya kake komai dai daga Allah din ne haka ne amma akwai sila Ni dai ba ni da sa hannu. akwai sa hannunka ni na faɗa akwai Babu. akwai To saboda me yasa? akwai To me yasa ka ce? akwai dai To me akwai din? akwai sa hannunka a ciki To gaskiya ni babu. babu sa hannunka da shi kenan ban tabbatar ba amma zan tabbatar Wallahi za ka tabbatar. ya zo a tabbatar mun To ni tsakanina har ga Allah ba sa hannuna. Ka yadda da Allah dai ai ko ka ce. babu sa hannunka Ka yadda ai da Allah ko. na yadda da To Allah inda ka dan Allah ma a'a na yadda da Allah Dan ina Allah jin ka ka tsaya bayani ni kawai za ka mu bayani a saurare ka To ai kai kan bawa. to Kai kan bawa dan girman yaro. maganan dan ubanka ai ni za ka yi jayayya da ni kuma na san duk iskancin da kake yi duk abin da kake yi ina sane da shi dan ubanka za ka barta ta yi auren za ka barta za ka sake turo aljanin za ka sake turo shi ba za ka sake za ka sake turo shi idan ka dawo fa idan ka dawo ka yadda da kai ka yadda in kashe ka yadda ka mutu ka yadda za ka tattara ina ka sautari ba magana nike ba za ka sake idan ka sake in kashe ka yadda da hakan ya isa ka yadda in kashe ka yadda in kashe ka in ka sake dawowa jikin maganan yanka kurwan dama yanzu ta kau maganan aure wanda ake cewa ba za ta yi ba yanzu shi muke magana kuma ciwon da ka sa a jikinta sa hannu ka cire shi ajiyar nan ka sa hannu ka cire ta cire mana cire sa hannu biyu ne sa hannu biyu ne jira majika cire duka ya armar rami ne cire ka watsa shi can baya ne mu ba mu jira majika ya armar rami ne ya rabbal alamina wa qul ja al haqq wal haqal batilo ina za ku je kuma innal bayt idza kana lahu ba za ka cire ba Na cire wa. ajiyar da ka sa mata daga nan din nata zuwa nan wanda yake taso mata sa hannu ka cire shi cire shi ba za ka cire ba ira matuƙa ya zauna ya harman rami ne ya raba ka cire ajiyan gaba ɗaya ya harman rami ne ya raba alamina innaka la kulgen qadir ya ilahuna wa ilahu kulluka in ya yu ya qayyumu ka cire ajiyan ko baka cire ba ka cire idan ta ce min silin gashin da na ciwo ka yadda in kashe ka ja bakin ranka ka yadda da haka in wani dan koya ta ƙara ganin giftawan wani a farki fa don ubanka naka fa ta zama daga lokacin ko yaya ta ga giftawan wani abu wanda bata gane mishi ba za ka ci gidanku za ka karba a jikinka
ka ce kai ne muddafa Ni ne mudaha. ka ce kai ma Allah alƙawari Na yi ma Allah alƙawari. wannan baiwar Allah ka barta Na bata har abada. ka ce wannan baiwar Wannan Allah baiwar Allah na bata har abada. ba za ka sake zaluntar ta ba Ba za ƙara ba. ka ce ba za ka sake Ba zan zaluntar ƙara ba zaluntar ta ba. ba za ka ƙara zaluntar kowa a duniya ba Ba zan ƙara ba. ba za ka ƙara zaluntar kowa a duniya ba Ba zan ƙara ko zaluntar kowa a ka ce duniya. wallahi Wallahi. tallahi Tallahi. billahi Billahi la ilaha illa hu La ilaha kai ma illallah. Allah alƙawari Na yi ma Allah alƙawari. akan haka Akan ba haka. za ka saba alƙawarin Allah ba Zan saba ba. ka ce ba za ka saba alƙawarin Allah ba Ba zan saba alƙawarin Allah ba. ka ce ka yarda Na yadda. idan ka saba alƙawarin Allah In na saba alƙawarin Allah. Allah ya hallaka ka Allah hallaka. kaiwa Ni mudaha. kai mu da ba maye ne ko ba maye ba ne kai maye ne nan kai maye ne kai mu dafa a wani gari kake Maska. a wani unguwa Unguwar mu ɗaya da ita. unguwan ku daya kai a wani gida kake ainihin ka kai dan wani gida ne Gidan Kanori. a nan gidan kace mai ta gadanta kai koko su ya kai Gadon ta na yi. a gun uwanka ka gaji mai ta ko gun ubanka Kun yan uwana. a'a yan uwanka suwa ke Ai mu duk kusan gidanmu. daga mayu Allah ɗaya ne wanda ba ma yi. kai da ma'ari to aniyan ku ta bi ku halin ku ya bi ku har kabari munafukai har kabari halin ku zai bi ku yanzu tsakanin ni da kai in ka sake dawowa jikin ta wani hukunci kake so maka Kashe. in kashe ka yarda da hakan duk wani musiba da ka sa a jikin ka cire Na cire. ka cire ka tabbatar to na sallame ka fita ka bar jikin ka tattara ina ka wuce salamu qawlan min rabbir rahim salamun qawlan min rabbir rahim salam qawlan min rabbir rahim wa mutazul yawma ayyuhal mujrimun alam adi lakum ya bani adam alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ubuduni hadha siratun mustaqim wa laqad dalla minkum jibillan kaseera falam takunu taqiluna fita ka bar jikin na sallame ka jamana Tsaye da fuskan mu. za ka fita ba ka fita ka bar cikin na ce kana ji na da kyau ba magana nake ba juyo nan ka fita ka bar jikin na sallame ka ina ka gaba ɗaya ka tattara ka wuce ka bar jikin bi iznil malikil ma'bud bil hadi mustafa muhammadur rasulullah